wa in ana da rafid da gida ake. Ban manta da gidana ba, ban kuma manta da asalina ba. Ina mai gidana kuma asalina addu'a shine Niger. Jama'a mu yi addu'a Niger, Allah zaunar da ƙasar nan lafiya. Ko ina kake dan Niger, kai addu'a. Naka ne addu'a, amma kaka ce komi. Sauran lamarin ka bar wa Allah. Namu ne mu yi addu'a, mu roki Allah Niger, ƙasar nan Allah ya zaunar da Niger lafiya. Allah ya raba Niger da fitina, ya raba Niger da tashin hankali, ya raba Niger da talauci, ya raba Niger da abin da zai zama fitina. Allah kiyaye. Muna roƙon Allah duk wani matsaloli da zai zama matsala ma wannan ƙasa namu na gado, Allah ka raba mu da wannan matsala. Shamagabannin ƙasa, shugaban ƙasa, firayim minista, Allah muna roƙonka ka ɗauki tausayin talaka ka sa cikin zuciyarsu. Allah ka ɗauki tausayin talaka ka sa cikin zuciyarsu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shamagabannin ƙasa Allah taimake su.